in kun ga wani waya ne ya fito sabanin wayanku, to wannan yana nufi kenan wayanku fake ne, copy ne. Assalamu alaikum yan uwa, barkanku da dawowa a wannan channel namu mai albarka Hausa Technical. Yan uwa, video mu na yau zamu koya muku ne yadda za ku tantance wayan ku copy ne ko original ba. Kasantuwa yanzu muna wani zamani ne da an ci gaba sosai a fagen technology. Wannan shi yasa mutane suna ƙara samun damaki da za su cuci mutane. Kamar yadda kuka sani dai yanzu ana iya yi wa waya routing, a canja masa suna da kuma RAM da komai da komai. To in kai baka san waya sosai ba, wato in ka je siyan waya, to gaskiya za ka je ka siya wayan da ba shi ba, domin za ka ga sunan wayan daban bayan kuma asalin wayan daban ne. Shi yasa na ce ba zan yi kasa gwiwa ba, zan kawo muku hanyar da za ku yi in za ku siya waya ku gane wayoyin da za ku siya shin wannan wayan original ne ko copy ne. In wa ba tare da na cika muku da surutu ba, mu je nuna muku ya za ku tantance wayan ku copy ne ko original ne. Amma don Allah kafin mu je zan ba ku sekund 5 ku taimaka ku danna mana subscribe da kuma like. Mun gode. In wa me ake bukata wajen tantance waya illa copy ne ko original? Abubuwa biyu ne ake so. Na fari shine IMEI number, wato National Mobile Equipment Identification Number, and then kuma browser koma wanne ne, Chrome ne ko Opera ne. In wa da fari yanzu za mu nuna muku ne yadda za ku samu IMEI number ku. Kawai abun da za ku yi, ku shigo filin kiran ku, misali bayan kun shigo sai ku danna wannan number da zan danna yanzu nan, ku sa *#06#. Bayan kuna dannawa za ku ga IMEI number, za ku ga nombobin guda biyu sun fito. Kai ku dau guda daya ciki ko wanne ne ku rubuta, ku yi copy nashi. Bayan kun yi copy nashi sai ku fito, sai ku shiga browser da kuke so, Chrome ne ko asalin Opera ne ko Firefox ne ko Kᴜᴜɪ browser ne ko ma wanne ne, ko UC ne ko ma wanne ne zai yi. Amma mu yanzu a Opera ne zamu shiga. Bayan kun shigo akwai wani link da zan ajiye muku a description, ko in kun shigo sai ku rubuta abun da zan rubuta yanzu nan, ku sa www.imei.info. Bayan kun danna wannan abun da na rubuta sai ku danna search. Bayan kun rubuta sai ku danna search. Bayan kun danna search sai wannan fuskan zai fito. Kawai a nan ku zo ku taba nan. Bayan kun taba number da kun copy sai ku zo ku yi pasting nashi a nan. Bayan kun pasting nashi sai a wannan box din I'm not a robot nan sai ku danna a kai. Yauwa, bayan kana dannawa ba lalle bane dan wannan fiska ya fito, domin abun watara yana canjawa. Kaga ni yanzu yace select all squares with traffic light. Kamu gwada zaba sai ka danna verify nan bayan ka zaba duka. Yauwa, kaga yanzu ya sa guta nan. To bayan ya sa guta nan sai ka zo ka danna kan check nan. Yauwa, bayan yana dannawa a nan ne zai fito ma da sunan wayanka da model number, model name da komai da komai. Kun ga model P33, brand Itel, ga kuma abun nan, and then za ku ga hoton wayanku. In kun ga wani waya ne ya fito sabanin wayanku, to wannan yana nufi kenan wayanku fake ne, copy ne. And then na so ku yi kasa. Bayan kun yi kasa, yauwa
To bayanin nan sai ku zo ku duba su da kyau. Bayan kun duba su sai ku yi minimizing ku dawo baya. Bayan kun dawo sai ku shiga settings na wayanku. Bayan kun shiga settings na wayanku sai ku zo can kasa karshe, za ku ga inda an sa about phone, sai ku shiga, sai ku dan duba bayanan da ke nan, su RAM da kuma storage da kuma battery. To in kun ga sabanin abun da ya zo nan, kun ga sabanin sa can, to wannan yana nufin wayanku fake ne. Amma in komai kun ga nan a can kuma kun je kun duba in nombobin daidai ne, in komai daidai ne, to wannan yana nufin wayanku original ne. Kun ga yanzu RAM namu 1 gig ne, storage 16 gig, battery kuma 400, ga kuma device name P33 kamar yadda kuka gani a nan. Kamar yadda kuka gani a can, yanzu mu dawo mu kara dubawa. Kun gani RAM memory 1 gig, ga kuma 16 gig namu a nan, ga kuma sunan waya mu Itel P33. To wannan yana nufin kenan waya na original ne. Kowane waya za ku ya ku duba shi ta yadda na duba wannan. Insha Allah satin nan ko kuwa kwanan nan za mu kawo muku yadda za ku gano wayan da aka sace da IMEI number nan, domin ba shi kadai ba ne aikinsa. Number yana da matukar amfani, kuma ɗan uwa kar ku nuna wani wancan IMEI number din, domin number in wani ya sani zai yi hakin na wayanka. Sai an zuma.